da wani wasu dai ci bangare ne kun ka ji wani baban zaba abin alfahari ne wani bai kama da wani wasu dai ci bangare ne kun ka ji wani baban zaba abin alfahari ne wani bai kama da wani wasu dai ci bangare ne kun ka ji wani baban zaba abin alfahari ne bismillahi khaliqina ubangijin ruwa da iska kai dan adam da aljanna manfar bauta gare ka wasu dai ci bangare ne kai salati ga dan amina annabi farkon talikin ka wani bai kama da wani samina wa adana sakon da kabbai wasaibin ka wasu dai ci bangare ne wasu muna sabo gare ka ubangiji hakuri gare ka talala kai mana amma wasu da dama sun isa gane wani bai kama da wani wasu dai ci bangare ne in ka ji wani baban zaba abin alfahari ne sabida mu akai ruwa da iska zafi da sanyi akwai dalili wani bai kama da wani da haske dare da rana kyauta ta Allah babu wakili wasu dai ci bangare ne mutum sha sutura mu sanya babu komai na yau misali wani bai kama da wani uwa uba manuwar banuna maza da mata gudun ji daɗi wasu dai ci bangare ne da hankali babban misali da lafiya don cikar kamali wannan da ma wasu duk wa'azi da mai hankali domin ya gane wani bai kama da wani wasu dai ci bangare ne in ka ji wani baban zaba wasu ci kwangari ne zan bayyana su domin mu gane wani bai kama da wani surar jikin dan adam misali ita kadai babban harafi ne wasu dai ci kwangari ne da kansa Allah yake yabawa yadda ya tsaro mu kaliki ne wani bai kama da wani kyau da kudi ko sarauta aini imani in za mu gane wasu dai ci kwangari ne samu dama wai kai kazane kowa ya kira ka wani a maimakon mu gode wa Allah ranar kiyama duk samu gane wani bai kama da wani wasu dai ci bangare ne in ka ji wani baban zaba abin alfahari ne duniya ita makaranta ce mai hankali shi ne layi tashi wani bai kama da wani sina ta sata ko za a dace a rayuwa tamkarci margara ce wasu dai ci bangare ne wani madagar ya wutar kabari ne da hasada babbar illa ce wani bai kama da wani babba da yaro maza da mata a zahiri mace taurarwa ce wasu dai ci bangare ne mai mugun hali in yayi ta zarce wani da wani wance da wance barci na nan ba mu gane shi Allah kushi bai ji da gani ne wani bai kama da wani wasu dai ci bangare ne in ka ji wani baban zaba abin alfahari ne aiki na sharri yana a fili bari na kairi shi zahiri ne wani bai kama da wani attajiri shugaba ko malam maza da mata ban cire wani wasu dai ci bangare ne wanda sabo ya zama jikin sa na tabbatar muku ci kwangari ne wani bai kama da wani a hankali Allah yana jiran mu ranar kiyama wurin gamo ne wasu dai ci kwangari ne ko malami ko jahili ne tunda dabba har aljanu ne ranar da ba su ni ba dabara ba wanda zai da mu sunan kawa ne wani bai kama da wani wasu dai ci kwangari ne rabu yayi sauri ya gyara wani bai kama da wani kabar ganin laifin ka kadan ne in ka yi yau gobe za ka kara wasu dai ci bangare ne ka je ka tambaya miskala zarra kuma da mai dan gudun asara wani bai kama da wani shi zalibi tamkar cokali ne diba ka dan wata ranka tara wasu
shari na nera karshe ta kai ka birnin asara a lokaci kansa babu tabbas zaka dade ko ya zaka gani wani bai kama da wani wasu dai cikon gare ne in ka ji wani ba banza ba abin alfahari ne sai wanda ya so kuma ya ga dama an danna shi ne zai shigi ta Babanar manzo ne kalmar sa Allah ne ya bane ta wasu dai ci bangare ne an gabe Allah gabe ma'aiki dokar da ya shimfida kabi ta wani bai kama da wani mu'amalar ka da zama kyakkyawa ka tabbace zuciya dikanta wasu dai ci bangare ne ta zama to ta daidai ta mata maza nake nufata mun ka kyauta ta aiki Allahu sarki mai saka makodi wani bai kama da wani wasu dai cikon gare ne in ka ji wani ba banza ba abin alfahari ne wanda ya kusanci da sarki Allah wanda ya fi mu tsoro da biyayya wani bai kama da wani mai rike dokar Allah da kima in an fada masa baya hawaya kam bishara hatta nazira yana kulawa shine shiriya wani bai kama da wani dare da rana in zami aiki mu duba ya shari'ar mu ta shirya wasu dai ci bangare ne mu dai na zancan guru da laya batun fasaha ko ko kimiya komai na Allah yadda ya tsara hakan yake yi in zamu gane wani bai kama da wani wasu dai ci bangare ne Jummu zama da jahilci hadari ne wani bai kama da wani ba ibada sai da sanaya akan ibadar ashe wajibi ne wasu dai ci bangare ne mu san shi kafin bauta gare shi bi ma fana neman ilimi ne wani bai kama da wani wanda yake haka in zamu gane a zahiri shi ya zama wani wasu dai ci bangare ne wani bai kama da wani wani ai cikon gari ne in ka ji wani ba banza ba abin alfahari ne wani bai kama da wani wasu dai cikon gari ne in ka ji wani ba banza ba abin alfahari ne na so ke nauyin wuya na ubangiji kai shaida gare ni wani bai kama da wani wanda ya ji da kunne ya dauka na taimake shi ya taimake ni wasu dai ci bangare ne sakon da na isar ya kai gare ku wanda ya dauka ya samu tsani wani bai kama da wani in nayi kuskure ni ajizi ne ai mini gyara an taimake ni wasu dai ci bangare ne ku bandalar ku kar da ku bani rabbi Allah zai sallame ni arsani na ku ga suna na ashe dan karami ne wani bai kama da wani wasu dai cikon gari ne in ka ji wani ba banza ba abun alfahari ne